LGBTQ, wato wani abu wanda turawa suka cewa an toshe zuwa cikin Najeriya da kuma nahiyar Afirka gaba ɗaya, inda za a ba wa 'yan maɗigo da kuma 'yan auren jinsi 'yancin su yi abin da suka dama a lokacin da suka dama ba tare da hukuma ta yi aiki a kansu ba. Wannan abu fa tun lokacin da Bola Ahmed Tinubu ake zargin cewa ya sa hannu a takardar yarjejeniyar cewa za ga haƙƙin masu auren jinsi su yi abin da suka dama ba tare da hukuma ta kama su ba. To dai mun samu ɗan ƙaramin hoto a inda dai aka samu wasu mata guda biyu wanda suka kasance ba su wuce under 20 ba, suna sumbatar junansu sa'annan a filin Allah. Kuma sa'annan suka iya ɗaukar hoto, sa'annan suka ɗora a cikin shafin social media ba tare da sun damu da menene abin da zai faru ba. Domin suna ganin cewa kamar 'yancinsu ya zo a Najeriya da kuma wata hanya wadda aka ba su dama su yi abin da suke buƙata ba tare da kowa ya taka musu birki ba. Wannan masifa ce wadda shigo, wannan bala'i ne wanda addinin Musulunci ya haramta shi, wanda a kansa an halakar da mutane wanda suka kasance suna aiwatar da irin wannan abu. Kuma wannan abu da turawa suka cewa an toshe zuwa cikin Najeriya, musamman arewacin Najeriya, tabbas Musulunci kan yaƙi da wannan abu. Wasu kansu suna yaƙi da Musulunci ne domin suka cewa sun ɓata tarbiyyar mutane da dama. Domin ya kasance tamkar cuta ce wanda idan ya shafi mutum yana da wahala a yi mai magani. Kuma wa'innan 'yan mata da suka aiwatar da wannan abu ba su damu da cewa menene abin da zai faru ba, domin da yawa da yawansu sun fi ƙarfin iyayensu, ko da kuwa a ce sun gani ba abin da za su yi face su yi addu'a su musu kuka. To Allah ya shirye masu shiriwa, amma irin wa'innan idan har ba su shiryu ba, Allah ya san da ya da su.